Abbas1 TV. Duniyar nishadi. Kana sona. Kin iya kunu? Kana sona. Kin iya kunu? Amince min tunda na soke duka kunyata na tallata maka kaina. Kin iya dafa kunu? Ina son ka. Kin iya kunu? Ayo! Ana fason shirme. Akan mace zaka wanka min mari? Shikenan na yau ya faru ya wuce. Amma in ka ƙara wanka min mari akan mace zaka gane da ruwa ake yin kunu. Ka ji ɗan yarinya. Ke kuma daga yau na daina son ki tunda baki iya kunu ba. Ina son aure ka. Kin iya kunu? Amma idan da dama. Dama mafarki nake buga zuciya ta kiye soyaye mafafaki abu sai ka ce fi maki. Yanganki na banza yanganki na wofi, kin iya kunu? Ayo! Ai da ganin sa ƙwaya sha.